amma dai yanzu ni na fi so ka mai da hankali wajen business ko haka. Gaskiya dadi kana ji da ni. To in ban ji da kai ba to ba zan ji. Daddy, thank you very much wallahi. Kuma I really appreciate irin yadda kake treating ina a matsayin ɗa. So wa zan treating fiye da kai? Babu. Kai ne ni. Ni ne kai. Malamin mata. Mata kadai nake kulawa kuma su kadai nake baiwa taimako. Aikin da zan yi bakin aiki zan yi. Akwai yadda za a samu rago a wajen ku? Ai ko sa ne malam sai in bayar. Yawwa. والناس حولك يلحقون سهورا فعمل لربك أن تكون إلهك من يوم موتك راهقا مسرورا. هادية نعم ذاك بات تكون أنا إيه sai ta kwan wa ibaka dama ka shigo nan ni da bana ganin maza ita mun je shashashan kawai don Allah mata malamin mata ne kai ku tafi gidansa ku kwana gidan uwa ka za su je ba gida ni zaka firgita ku shiga cikin sa shigo mana malamin mata Aboki ya zama ki wanda zaki zauna da ita tare a cikin gidan nan. Wallahi ba kai isa ba kai tsararo. Har me akai wata kishiya ballantana kayanta. kishiyar me Ina ruwanki. Gaskiya fa akwai matsala. Wacce irin matsala? Wato abin da na gani ya bani tsoro. Me ka gani? ina mai tabbatar maka sai mun yi duk mai yiwuwa mun dawo da martaban ko ta halin kakani ka amince za ka taɓe malamin zai hana to za a binne jaki za ka binne zan binne ni kaina idan ne wannan aikin a jikina ina ji jefa mana shi da albarkar ruwa da albarkar gangambu da bakabikiya da gangambu su taimake ku su ba ku sa'a. Ka sani cewa mulki da sarauta duk a hannun Allah yake. Kai baka isa ka ba ma kanka ba sai dai Allah ya so ya baka. dala daga ta malama ba ruwanki da al'amuran siyasa ta kowanne hali zan iya neman mulki za ka iya daina la'asar ikwarai kuwa an gama ba na cika baki ba na kuri ita ce fara Ita ce malam. za ki iya kwana a nan to in ce wa iyaye na me Ni ban da iyaye. Ku je ku kawo min shadda yadi 10 fara kuma gizina. Ba na magana biyu, magana ɗaya nake. ai ita ce wacce yake so din Kika ce me? Kina sanar da cewar duk matar auren da ta fita daga cikin gidanta na sunna ba tare da izinin mijinta ba, mala'ikun rahama suna tsine mata albarka har sai ta dawo gidan?